A duk lokacin da na tuna ki Khadija, sai na ji ina so na gane ki. A yayin da na gane ki kuma sai na ji ina muradin zaunawa a kusa da ki. Idan kuma na zauna a kusa da ke din, sai na ji hallau ba na son rabuwa da ke. Ba na so na yi nesa da ke domin ko zuciyata ba ta iya jure kewarki. Idan ina a tare da ke, rasa me na fi so a tattare da ke nake yi. Tun daga abun da idanuwa ke iya gani kunne ya saurara, babu abun da ba na jin yana burge ni idan ina tare da ke. Idan kina magana da ni da ƙayataccen sautin muryarki, sai na ji ko motsi ba na iya yi. Haka idanuwa na ke tsayawa cak a bisa kyakkyawar fuskarki ba tare da ko kyaftawa ba. Zuciyata kuwa har na bar gurin nan ba za ta daina jin farin ciki na ziyartar ta ba. Khadija, ina son ki. Khadija, ina ƙaunar ki. Idan Allah ya bani ke Khadija, to ya gama bani duka wani farin ciki a nan duniya. Ina son ki Khadija, so ba na wasa ba. Ina burin ƙarasa rayuwata tare da ke Khadija. Ina buri, fata da addu'an cewa na rayu da ke a nan duniya kuma na rayu da ke a gobe kiyama. Ya Allah, ka bani Khadija a matsayin uwar 'ya'yana. Ya Allah, ka bani ikon saka Khadija farin ciki na tsawon rayuwata. I love you Dija. I really love you. Thank you. Na gode da saurarawa da kai. Naki, mai ƙaunarki. Nake cewa da ke har abada ba zan daina son ki ba, Khadija. Na gode. Sai an jima.